Masu sauraro sai ku gyara zama ta domin jin irin yadda kashin kasuwar goma dan bindigan nan wato Bello Turji Katalla dai ya fara bushewa sakamakon irin gagarumin nasarori da sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu wurin ci gaba da matsa lamba a cikin dajikan jihar ta Zamfara da kuma irin nasarori da dama da suke ci gaba da samu da kuma irin yadda rikici da kashe-kashen juna ke ci gaba da ƙara barkewa tsakanin 'yan bindigan a dajika. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda Sheikh Isa Ali Fantami ya bayyana kan cewa tun da ya bar ofis lamarin ta'addanci da garkuwa da mutane ke ƙara ƙaruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma ya bayyana hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan matsalar. A kuma zalika dai zai ƙara jin kalaman da wani malami daga can jihar Gombe Sheikh Albani Gombe ya bayyana kan cewa tabbas ya halatta idan Bello Turji ya ce ya tuba to fa ya halatta a addini da a yafe masa kuma a karɓa tubansa. A daidai lokacin da turjin ke ci gaba da kiran al'umma da kuma gwamnati akan a zo a yi sulhu, shine dai aka ji malamin ya yi wannan furuci akan cewa ya halatta a addini idan turji ya ce ya tuba a yafe masa. Sai dai kuma Sheikh Murtala Asada Sokoto da kuma Murtala Bello Yabo sun bayyana kan cewa babu wani yafiya tsakanin su da Bello Turji. Ta ya za ya yi zina da matan mutane, ya kashe 'ya'yan mutane, ya kashe iyalan mutane, kuma sannan ya ce ya tuba a yafe masa? To fa tabbas babarin wuta ne tsakanin al'umma da kuma Bello Turji. Maganan yafiya dai babu shi. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Masu sauraro, a daidai irin zarge-zargen da ake yi wa ministan tsaro kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara, bari dai mu sako muku wani waya lokacin da karamin ministan tsaron wato Bello Matawalle ya yi da 'yan bandiga a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfaran. Kana ji yanzu waɗannan 'yan uwan na sarkin nan kana iya ka haɗa ka ce su kira mu haɗa su da shi ya. Yanzu kana magana da gwamna, kana magana ma a baka yan uwansu ku yi magana da su. Ni babu damuwa idan kana so Muhammadu Bello wanda kuke magana in ka san shi, a bashi wannan sarkin abu da shi. Ni zan ba da abu wanda ba ka taɓa tunani, wallahi tallahi zan ba da akai ma ka tambaye su har na musu haka nan. Da suka mutunta ni suka bani mutane in ba da ba kai musu. Amma ni abin da abba ne da in ce ma gashi da abin da za ni a'a to in ne haka nan to ban yi don Allah ba kenan kai ba kai don Allah ba. Amma da yana tabbatar ma abin da zan baka to zai ishe ka ko abinci da ka sai wallahi zai ishe ka tsawon shekara guda. Amma dai ba ni son hulɗar kuɗi ko a ce sai kuɗi za mu shiga ni shi abba ne yarda da wannan. Yawa shi abba yarda da wannan. Amma duk ba kullatanin da kai yarda da shi ka bar kashi sarkin ya kawo man ni kuma ka gani idan ba an baka wani abu ba to duk wani abu da ka son kai man ka kai man. To ni kana ji gaskiya ni wannan Bello ban san shi ba, don ni in ba dun da ma ni ji labaru ga rediyo ba ana cewa ya magana ban ma taɓa jin shi ba, ka gane ko ban san shi ba ban san. Amma dai dan uwa ne, ina son ka fahimci wato harkar nan ta rayuwar nan da kake tunane dan uwanka har gobe dan uwanka ne. Sannan rayuwar ga duka guda nawa ce. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin wayan da wato tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika karamin minista na yanzu wato Bello Matawalle ya dai da 'yan bandiga a lokacin da yake kan karagar mulkinsa, wanda da hakan ne dai ya sa har yanzu dai rikici da kuma kace na ce ke ci gaba da ƙara barkewa tsakanin gwamnan jihar Zamfara na yanzu da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Bello Matawalle kuma kazalika minista na yanzu akan cewa tabbas a bincike Matawalle akan cewa tabbas yana da hannu a gurin ta'addancin da ke ci gaba da addabar yankin jihar Zamfara da kuma yankin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Wanda hakan ne dai dubbanni al'umma da suke ci gaba da ƙara kira kan cewa tabbas kamata a natsu a gudanar da kwakwaran bincike domin gano asalin irin sahihan abubuwan da suke wakana. Ha kuma zalika dai sakamakon irin barin wuta da kuma matsin lamban da sojojin ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙare a dajikan Zamfara, hakan dai ya sa Bello Turji shiga cikin wani mawuyacin hali, yayin da dai a yanzu ma fada ya fara kaurewa tsakanin Bello Turjin da kuma wasu kwamandojin nasa. Rashin fahimtar juna dai yana ci gaba da ƙara barkewa tsakanin su. Bello Turjin dai ya fara nuna nadaman sa karara, sai dai kuma al'umma da dama fa gani suke kai Turjin ma ya rena mutane hankali ne, ta ya za ya gama ta'addancin sa kuma ya gama kisa, sai yanzu da ya tabbatar da cewa tabbas kashin sa fa ya fara bushewa, shine dai zai ce yana neman tuba. Sai dai kuma shararren malami daga can jihar Gombe Sheikh Albani
Gombe ya bayyana kan cewa a addinance ya halatta idan Turji ya ce ya tuba to fa tabbas a yafe masa, amma sai dai kuma Sheikh Bello Yabo da kuma Murtala Asara sun ce sam babu wata yafiya. Duk wanda yake ganin cewa za a yafe wa Turji to fa tabbas bai taɓa wani danginsa bane, amma ta yaya za a ce mutum haka kawai ya kashe muku yan uwa, ya yi zina da matan mutane, ya kona wasu, kuma wai yanzu ya zo ya ce ya tuba? Me yasa tun a da can lokacin da abin ke tsamari bai tuba ba? Saboda tabbatar da cewa nadaman gaskiya yi, sai kuma yanzu da ya tabbatar da cewa lokaci ya kure masa shine da yake yunkurin tuba. Haka kuma zalika dai tsohon ministan sadarwa wato farfesa Isa Ali Fantami ya yi magana dai kan karuwar ta'addancin da ke ci gaba da addabar kasar. Farfesa Fantami ya yi ƙarin haske kan dalilin karuwar garkuwa da mutane duk da ƙoƙarin haɗa layuka da lambar NIN. Tsohon ministan ya faɗi haka ne yayin amsa tambayoyi a jihar Katsina kan karuwar ta'addanci kamar yadda gidan jaridar Tarbin suka rawaito. Fantami ya ce barinsa ofis da kuma sauye-sauye a gwamnati sun taka rawa wurin lalacewar shirinsa. Shehin malamin ya ce da kansa ya yi yunkurin samar da tsari domin daƙile ayyukan ta'addanci lokacin yana cikin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari. Ya ce an yi nasarar haɗa miliyoyin layukan 'yan Najeriya da NIN, amma komai ya lalace bayan barinsa ofishin minista a gwamnatin Buhari. Ya ce mun yi nasarar haɗa layukan 'yan Najeriya kusan miliyan 100 wanda ka'ida ne a dokar NIM sashi na 26. Ya zama wajibi haɗa layukan koda kuwa babu rashin tsaro. Muhimmancinsa ya zarta tsaro har zuwa harkokin ilimi da lafiya da sauran abubuwa na ci gaba. Hakan zai ba da damar gano bayanan mutum musamman lokacin da masu garkuwa suka sace mutum, don fa tabbas hakan zai iya taimakawa gurin gano inda 'yan tada kayan baya suke, kuma hakan ba karamin rawan gani zai taka ba gurin daƙile ta'addanci. Sheikh Fantami ya ce duk da masu garkuwa da lambar wanda aka sace suke magana wasu lokutan, dalilin hakan sai dai a gano bayanan wanda aka sace. Fantami ya bayyana kan cewa duk da dai a wasu guraren yan bindigan suka iya sauya salo, maimakon su yi waya da wayar su sai su yi waya da mutanen da suka yi garkuwa da su. Fantami ya ce ko da kuwa da wayan da mutanen da aka sace aka yi wayan, to fa tabbas za a iya gano inda suke har a samu gagarumin nasara, amma kuma duk abin ya cutura. Sai dai ya ce duk da haka babu wani kira a ƙasar da ba za a iya bibiyarsa ba tare da gano inda ake kiran. Fantami dai ya bayyana kan cewa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya ya zama dole fa a tashi tsaye domin ci gaba da ƙara mayar da tsaro da kuma ci gaba da ƙara kulawa, duba da irin yadda ta'addanci ke ci gaba da ƙara cin karnuka, duba da inda 'yan ta'adda ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar. Haka kuma zalika dai an kama wani jami'in civil defense wanda yake kai wa 'yan bindiga muggan makamai da kuma muggan kwayoyi a jihar ta Zamfara. Hukumar civil defense a jihar Zamfara ta sha alwashin hukunta jami'inta da aka samu da laifin safarar makamai da kwayoyi ga 'yan bindiga. Hukumar ta NSCDC ta kori jami'in mai suna mai Kano Sarkin Tasha wanda 'yan sanda suka cafke. Kwamandan rundunar ta civil defense na jihar Zamfara wadda ya kira da suna Sani Mustapha ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a rikwatan hukumar da ke birnin Gusau, kamar yadda tashar channel suka wallafa. Sani Mustapha ya Allah wadai da wannan mummunar ɗabi'ar da jami'in ya nuna, kamar yadda gidan jaridar Pons Premier suka tabbatar. Ya ce mun yi Allah wadai da wannan aikin ta kowace fuska, domin hukumar mu an santa da gaskiya wajen gudanar da ayyukanta da da'a da bin ka'idojin aiki da kuma kare rayukan al'umma. Hukuma ba ta lamunta rashin da'a, cin hanci da rashawa ko kuma aikata laifi ko wani mummunan abu da bai kamata jam'i ya yi ba. Kuma kazalika mun yitar da Allah wadai. Kwamandan na civil defense ya bayyana cewa zai tattauna da kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Muhammad Dalijan domin ɗaukar mataki na gaba. Ya ba da tabbacin cewa za a ɗauki matakin lalabtarwa, bincike da tuhuma da tabbatar da cewa jami'in ya fuskanci fushin hukuma, kuma tabbas ya girbi abin da ya shuka. Don fa tabbas wannan ba karamin abin kunya bane a ce mai ba da tsaro a ƙasa kuma da shi za a da baki 'yan bindiga su ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sai dai masu sauraro 'yan takaitattun rahotannin kenan, amma kuma shin ya kuke ganin maganar shehin malamin wato Sheikh Adam Albani Gombe, inda malamin ya ce cewa tabbas Sheikh Adam Muhammad Albani ya faɗi hukuncin musulunci idan Bello Turji ya ajiye makamansa da kansa ya zo da mabiyansa ya nemi gafara.
malamin ya ce idan ya aikata haka shari'a za ta karbi tubansa kuma ba za a kashe shi ba matukar da gaske yake kuma an tabbatar da cewa ya tuba. Sai dai a bidiyon bayan malamin ya gama bayanai masu sauraron sa sun nuna shakku kan yarda da karban tuban dan ta'adda musamman ma dai Bello Turji, amma malamin ya ce aya ya karanto musu ya kuma kara da cewa idan ba su yarda ba sai su kawo ayar da ta nuna ba haka bane, kamar yadda malamin ya kawo aya kuma ya kafa hujja kuma wanda ya ce duk wanda yake tunanin cewa maganarsa ba ta kan daidai to fa tabbas shi ma sai ya kawo tashi ayar da kuma hujjojinsa. Amma su kuma al'umma fa gani suke fa su fa ko da Turjin ya tuba to wallahi dole sai sun kai masa farmaki sun rama irin abubuwan da aka yi musu. A da ke ciki dai Turjin dai ya shiga tsalla-tsalla yayin da yake neman mafaka da kuma samun hanyar buya. Hakan ne dai yasa Sheikh Adam Albani Gombe yayi wa'innan kalamai, su kuma al'umma dai wasu suke shakku akan kalamai.